ai zance ne wai a gurzaran kusa hayya salon na yau kusan ya canza, a kiɗan na yau kusan ya canza, har ma waƙar na yau kusan ya canza. Ai, me a gurza ne ku ce ɗan Musa mata, wanda ya yi maka kamar harkar rayuwa, mai hasada da jin daɗin rayuwa, wanda ya so ka sai ka so shi ma damuwa, wanda ya ƙi ka sai ka ƙi shi haka ɗan uwa. Ai, bai sai hana ba ba zai kuma baka ba, ilahun rabbana shi ke ba da komai, a talauci arziki rayawa kashewa. Akuya ba zai abota da kura ba, sai mu bi malami mu bar malum. Hai, wutsiya ta rabu mai ta yi nisa da kasa, hasana ta yi ni ba za na kula suwa, hasada da mai rabo ta ke yanwa, shi jahili ba za ma na kula shi ba. Ai, to mu bi ilahu mu more rayuwar mu, in ka so shi annabi ka yaye talauci, da munafuka da munafiki Allahu rabbana kare mu gare su. Mata ku yi rawa mai wursa ne ya taho sama, daga sirisa maza sirin damina, daga jin gishi ake dubin randa, babba na kifi sai babban kuma. Ai, komai da lokaci wannan duniya. Rawa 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 haka sama. Sake Jiyo ganga wai a gurzaran kusa. Ai, ashe riga ta hasada ba mai wando, daga jin salon kiɗan kace dodo. To ashe gare su ma na zama ƙwaro, abinda rabbi ya tsara wa zai hana. Me a gurza na gode Allah rabba, na bi uwa uba na zama jan wuya, to kun ga a dole na sha kuma jan miya, a cikin ƙasa ta har ma kuma na iya. Ai, ban gane ma hakan ba, wasa ne mu muke yi, wasa ba rigima ba, wasa ba tone-tone, wasa ba sa'in sama ta gane bindibina. Ban gane ba yarinya juya yan mata, me a gurza ne dan Musa me yin waƙar yan mata. Ai, mana zance ne a gurza